saboda haka a sai ka ce akwai labari ne yake yi da bane ce eh mana yau ma zuwa ne a bani director yana karanta scripts ko baba dai eh yauwa mallan shi baka da matsala da in dai ka zo da kuɗi mallan hiwa a kwance a gani kware kuwa mallan hiwa ka tashi mana za a yi na zo wurin wurinka babu kuɗi a shirin director yana karanta scripts to duba mun kala ɗaya mai kyau wajen wata sabuwar baby ne yi mun shi yauwa abinta ba ka alakanta ka yanda za ka karɓa haya wajen baby na ka ce wata baby ka gano sabuwa kake son ka je da kanka mallan shi wata bayar zubaru sai dai fa yau gaskiya 1500 za ka ba wa fai sai da ta mallan shi ga kan tona kuma cameraman shi kamar yanda nake 1100 a gani mallan shi tunaji amma da shan lalle gobe za ka dawo da shi kar a sake a dawo ka ai musu koyaga ko su quizin ko a sa manja kontanta kenan sai ka ci a ba mu alai ka san bana ba ka ta rage ka san duk lokacin za ka